ku tsaya in gaida maza zaki gado dan yan wawa. Kamfanin Calawali a kasuwar Bonka ne a nan birnin Yamai farin cikin iyali. Kamfanin Calawali iya mata na yi maka guda. Kamfanin Calawali yara na yi maka tafi. Kamfanin Calawali iyayen yara na haɗi suna ƙari. Kamfanin Calawali Allah shi kiyaye ka. Tuwahi na ɗiya mata ne, tuwahi na yare ne, tuwahi na maiya maza da mata a kamfanin Calawali a barbatun sauran bukatun iyali na yau da gobe. A zancen tuwahi musoma da bazan jastanar gangariyarsa na dimin jastanar na ainihin inda a kusan shi akwai sauran wato bazan kala-kala na kowane launi. Ga tisi akwai leshi tsantsan shi, ga hijab ga malulubi kai sungunesa a kamfanin Calawali. In ka sa kawo kasai guda to sai ka koma sai 10 ga ainihi ga asili ga kwari ga karko a cikin sulhun da babu kamar shi. Ku rike da kyau a daidai wannan lokaci da muke cikinsa za ku iya kasar garabasa wadda take a kamfanin Calawali a bisa zancen bazan jastanar na asilin na ainihi na dimin haka kuma gabarin sanyi cewa da humidificator a cikin sulhu da arha kacaf ga bazan tc da sauran hikimomi na tuwayin da kuke bukata a wurare daban-daban a raban wannan kasuwa ta banka ne. Akwai sassan kamfanin Calawali. Ku buga waya a 19-17-77-81 kamfanin Calawali domin rayuwar iyali malam. Calawali dan baiwa tana sama mai